Okay, kuna hanya? To ba damuwa idan kun so da Allah mai gadi kun kasa sai buɗe muku. Me gadi? Na maja. Hajiya na ga kin kira ni a fusace kuma kiran gaggawa ne. Da Allah ina da wasu baki ne za su zo. To ai Hajiya kuma Alhaji ya hana ya ce duk wanda ya zo ka a bashe shi. Kai hakuri mana mai gadi dan Allah baki na ne fa. Ai Hajiya da umarnin Alhaji nake amfani. Na shi zan baka na shan ruwa dai kai hakuri. Okay, to Hajiya ai ba matsala. Na samu nasara ta. Da Allah in sun zo ga wurin zama sai su ne zauna a nan. Okay, ai ke kadai ce da ke ba ƙari Hajiya. Ai ko kidnapping ne za a bar su shigo Hajiya. To shikenan sai Ke gaskiya yau tawaru 1000 zigidar. Da yau Hajiya ta yi abin kai. Dama jiya na wuce na ga wancan mai kilishin yana suya wanda ko sisi ai ko yamma tana yi zanje wajen sa. Da gaskiya yau Hajiya ta yi abin kai. Ai yau ko yan kidnappers ne suka zo wallahi sai an bar su sun shigo gidan nan. Ai tunda ta bani wannan ni yau ta gama. Ka san mun yi soyayya da ita ne da to sai wani alaji ya samu yayi wub da ita to ni kuma naga kaga ba zan bari ya mun wani duka wani dauka ba kwandon zan zo dan rage zabi na alquran to yanzu haka tafiya yayi ya tafi ne zai wata guda shi da naga zo nan kaga mu sai mu rage ko wata guda ne mi ai sai mu shekara ma to duba su dukan su da gajeren wanduna wannan ko sun san ma me sallah uho menene a dan kai da ba wani abu ne ce wuce haka ne ce ku shiga hajiyar tana ciki ana da gani dawowar Legas ce. Sannan ku da zuwa. Ya hanya? sai haikin fito kenan Wallahi na fito. wallahi mun iso kin gan mu nan gani wallahi ga abokina Wani ita ce kenan. wallahi ita ce nake ga maka wallahi ga ina alajin ma za ta mun wata guda zai yi wallahi kin ga wata guda kika ce ko Insha Allah. to kin ga muna nan wallahi mun wata guda ya ka zama jajawur a nan gidan dan farin nan na zamani ni ma sai na yi shi a ba ya zama dole ina za ka je aboki na ai ta haɗu a alquran sai ka ina za ka je ina nan kada kokarin shigewa ne gaba gaba aboki na dan shiga ne ai tunda kai na kama ka da baki to ka daka ta wannan ai albarkaci ne in cika ci shine ko baka ba albarkaci na wani aiko wasa tare ci ban ba aboki to kuma me yanzu in na shiga kai ma za ka shiga ba shikenan ba bara din shiga ni wallahi na ga makin yi wani kwalli har wata kwalli yi gaban kenan Kwalle ai ko Alhaji bana yi wannan kwalle kai kadai nake yi. mai gida ma baki mai kwalliya to kaga saboda matsayina ma mai gida ba ma a mai kwalliya ma sai ni gaskiya ne aboki na yanzu dai kana ji yanzu ga sakon ki a barin ba wannan rike dan rike sakon nan yanzu bari mu shiga cikin muka fito mu shiga tare da yau a kake mu ka jira mu anan ka shiga yin fito kai ma sai ka fada ba shikenan ba to aboki na bari da shine Shigo mu je mu. okay to mu shiga Waye ne me gaji? Alhaji kuma na shiga uku. Wai ko Allah, na shiga uku ina son kai. Alhaji ya dawo da ku ina zan kai. wallahi wa inna ilaihi raji'un Edgar ka zo billahi sai ka fito dama irin abin da kuke mun kenan a gida in na tafi wai alhaji ma ba ma ya alhaji bane ofisa ne ma shi alhaji wallahi ka tambaye ta ba abin da muke wallahi abin da ya kama shi ne Allah bai sakon da aka aike mu ne to shine muka kama to wallahi ba abin da muka tambaye bai gari ba inda da tsakanin da Allah wallahi ba abin da muka yi wai ga ita ta kwada gidan biki yawa Ai kai ne sako ne. ban yadda ba wallahi yalla ba abin da muka yi labai ka tambaye ta gadi yanzu muka shigo cikin gidan nan in mai gadi zai faɗi gaskiya ka tambaye shi wallahi Wai dama ranka dade ina da wata magana da Allah. Wai dama ku musulmai ne kuna sallah? Wai ya ce kai magana ne. Kaka kada mun magana anan kamar shiru. Hajja ki ma fara fitar da kanki sannan. kai dan ka ga mu da kai To kuma dai ku ji da kanku. 100 ce akai na ba su 100 ce yanzu ofisa
Allah bai. Sawa zan ya batar da ku zan kira helkwatan mu yana sa an batar da ku. Wayo dan Allah Alhaji kai hakuri dan Allah kai hakuri. Ba wani magana hakuri. Sawa zan ya batar da su ke ma din akwai tare da ki.